Tsaki ya ce, haka dai kika iya, wannan ubancin da kike yi ba dole kullum ta kasance cikin zawo ba, baki da aiki sai kashi da tusar tsiya, banza ta yi masa, ta raɓe shi ta wuce, tana murguɗa masa baki ba tare da ya sani ba, ta shiga cikin gidan tana ciccin magani, ihu ta yi tare da tsalle ta nufi inda wani dogon matashi ke zaune, mai tsananin kama da Yaya Umar, sai dai bambancinsu, Yaya Umar fari ne, shi kuma bai kai shi haske ba, sannan shi wannan fuskarsa ɗauke take da murmushi, saɓanin fuskar Yaya Umar. Babu tunanin komai, ta faɗa jikinsa tana murmushi, shi ma rungume ce yana murmushi, ya ce, autar mama, tun ɗazu zaman jiran dawowarki nake yi. Babban yaya, yaushe ka dawo? Tun ɗazu na dawo, na ce kina ina, aka ce kin tafi makarantar allo. Wayyo daɗi, yaushe rabin da na ganka, gaba ɗaya gidan babu daɗi, kowa ya tsane ni, har da cewa na ishe su, wai kamar su murɗe mini kai, in mutu su huta. Waro ido ya ce, wani mara ta idan ne ya yi wannan ikirarin a gidan nan, ta waiwaya sannan a hankali cikin raɗa ta ce, waye ban da ƙaninka, ya tsane ni wallahi. Ya yi murmushi ya ce, ai ba wanda ya isa ya taɓa mini auta, ina raye, ai ga ni a gidan na dawo. Wani matashi ne ya sake fitowa yana faɗi, ya rigima, ya halinki. Sake waro ido ta yi ta ce, yaya Abdallah? Ya amsa da na'am, uwar rikici, haɗa baki kuka yi, duk kuka dawo yau kenan? Abdallah ya ce, haka ne, su baba Atine suna ta gaishe ki, sun ce ke ba kya zumunci. Ta tara baki ta ce, waye zai bar ni na je garin? Ai ina son zumunci, kai ni ne ba a yi. Gaba ɗaya sai ta manta da damuwarta, ta shantake suna hira, sai da aka jima sannan ta shiga ɗaki ta ajiye allonta. Sabgogin da ta shiga yi, ta zage, ta ce, ita za ta yi wasu babban yaya girki, abincinta za su ci. Ai kuwa faɗa ya kaure, ba zai faice, ba za su ci da gwalgwalanta ba, su za su yi girkinsu. Ƙarshe yaya Sadiq ya ce, na Rumaisa zai ci. Zuwa azahar gida ya ɗinki, kowa ya hallara a falon mama, suna cin abincin rana. Sadiq sai jinjina wa ƙoƙarin Rumaisa yake yi, ta yadda ta iya girki mai yawa haka. Uzaifa da Yasir kuwa sai kushewa suke yi. Zaratan maza ne su 7, sai Rumaisa. Mama a hankali take bin su ɗaya bayan ɗaya da kallo, tana tuna baya. Waiwaye adon tafiya. Hadiza shine sunan mama na gaskiya. Haifaffiyar garin Kano ce, unguwar Mandawari. A nan ta taso ta yi karatun boko da Islamiyya, sai dai tana aji 3 na sakandare. Ta haɗu da mahaifinsu Rumaisa, Muhammad Aminu, a nan unguwar Sabon Sara, amma asalinsa ɗan garin Katsina ne. Yana zuwa gidan wan mahaifinsa ne a Kano, yana koyon harkar kasuwanci. A nan suka haɗu, suka yi aure. Kan Hadiza ta gama makarantar sakandare, haihuwar fari, mama ta haifi tagwaye Abubakar Sadiq da Umar Faruk, su ne ‘ya'yanta na fari, sai ta kuma haihuwar Usman, sai Aliyu, Abdallah da Huzaifa. Yasir ne kawai ba ɗanta ba, ɗan ƙanwar mahaifinsa Rumaisa ne. Ta haife shi da kwana kaɗan, Allah ya yi mata rasuwa. A lokacin mama tana shayar da Huzaifa, sai ta haɗa su ta shayar da su tare. Ba za ka taɓa cewa ba ‘yan biyu ba ne ba, ko ba ita ce ta haife su ba. Mama gaba ɗaya ta yi tunanin ta daina haihuwa, saboda galibi bai fin shekara 2-3 a tsakanin yaran take ƙara wani haihuwa. Amma bayan haihuwar Huzaifa sai da ya shekara 8, kawai ta daina ganin al'ada, sai ga cikin Rumaisa. Tunda Allah ya sa ta haifi Rumaisa, kowa ya ɗauki soyayya ya ɗaura mata. Kasancewar ta kallabi a tsakanin rawuna, kowa babban burinsa ya faranta mata. Mahaifinsu Rumaisa mutum ne mai matuƙar kulawa da son iyalinsa. Kasancewar Ruma ce kaɗai ‘yarsa mace, ya fi kowa ji da ita. Ba shi da magana sai ta Rumaisa. Akwai tsananin ƙauna da shakuwa a tsakanin Ruma da mahaifinsu. Don kusan ta fi son sa a kan mama, saboda mama akwai faɗa, Abba kuwa lallaɓa ta yake. Kwatsam Allah ya yi masa rasuwa, tana da shekaru 3 kacal a duniya. Bayan ya yi gajeriyar rashin lafiya. Bayan rasuwarsa, sai da Rumaisa ta yi cuta kamar ba za ta rayu ba, saboda alhini. Dangin mahaifinsu Rumaisa suna da zumunci sosai, sun so a rarraba musu yaran su riƙe su, amma mama ta ce ba ta son a raba mata kan yaranta, don haka ta ce su ƙyale mata su. Haka ta yi ta ɗawainiya, ‘yan uwa da abokan arziki suna taimaka mata da abin da za su iya.
Tasowar Rumaisa a cikin 'yan mazan nan, wannan ya ɗauka, wannan ya sauke, ya sanya ta taso tamkar namiji ita ma. Ba ta jin magana, ga rashin tsoro, ga tsiwa da ɗan karen surutu da iya yi. Ga shi lokacin da take tasowa, girma ya fara kama mama, duk ta yi sanyi, don haka ta mayar da mama kamar wata kakarta ba uwa ba. Mutum ɗaya take tsoro, shine baban mama, wato Yaya Umar, mai sunan baban mama. Allah ya yi masa kwarjini, shi ko irin wasan nan na yarinta bai yi ba. Ba shi da abokai, ga tsare gida, ba shi da fara'a ko walwala, baya son shiga mutane sam. Idan kaga an taka masa burki, kai tsaye to Yaya Sadiq ne. Mama tana matuƙar girmama shi, saboda sunan mahaifinta da yake da shi. Yanzu Rumaisa tana aji 4 na firamare, Abubakar yana dutse yana karatu. Babu wanda yake da cikakken ƙarfin ɗaukar ɗawainiyar gidan gaba ɗaya, amma kowa babban burinsa ya nemo ya kai gida. Komai suka samu, mahaifiyarsu da ƙanwarsu kawai suke tunani. Hajiya mama, ya naga kina ta kallon mu ne, kamar da baƙo a cikinmu. Mama ta yi murmushi ta ce, Allah nake yi wa godiya, da ya sanya duk kuɗin nan nawa ne, Allah ya dafa muku, ya ƙara haɗa mini kawunanku. Suka amsa da amin. Yasir ya ce, mamanmu maganin kukanmu, Allah ya ƙara hore mana, mu gatan taki fiye da kowace iriyar uwa a duniya. Huzaifa ya ce, kamar gaske, nan ba kake zuwa da abin duniyarka, ka hana kowa ka ba waccan yarinyar mai kama da akushin. Murguɗa baki ta yi, tana fari da ido, ta ce, barkalla masha Allah, zuƙul maye ya ci kansa da kansa. Wallahi ni ba na kama da akushi, san kowa ƙin wanda ya rasa. Ke da Allah ware, me ya san kowa ƙin wanda ya rasa? Abu kamar gurguwar akuya. Yasir ya yi maganar yana dariya. Haushi ne ya kama ta buɗe baki, za ta yi rashin mutunci, ta sanya idonta a cikin na Umar, ta haɗiye maganar da za ta yi da lomar abincinta. Suka gama cin abincin, Yasir ya kwashe kwanuka, ya fara ƙoƙarin wankewa. Huzaifa ya shigo da tsintsiya zai share ɗakin. Umar ya ce ya ajiye tsintsiyar ya ba wa Rumaisa ta share. Haushi ne ya kama ta, ta lura, tunda aka kawo ƙararta ya tsane ta. Dama can ba wani shiga shirginta yake yi ba. Bayan ta kammala shararta, ta nemi wuri za ta kwanta. Mama ta kalli kan Rumaisa da ta fara tsifa, ta yi rabi, ta ce, fita ki bar min ɗaki. Kar ki sake shigowa sai kin gama wannan tsifa. Fitowa ta yi tana tura baki, tana nema ta yi kuka. Autar mama, me ɓata miki rai ne? Cewar Yaya Abubakar da yake ƙoƙarin shiga ɗaki. Dama ƙiris take jira, don haka ta fara kuka. Ba mama ce ta kore ni daga ɗakinta ba, wai sai na gama tsefin kaina, ni mama ta tsane ni. Girgiza kai yayi ya ce, yi haƙuri ki daina kuka, bari na zo na taya ki tsefar. Haka suka zauna ya samu kifiya, ya tsefe mata kan tsaf. Suka wanke gashin, ya ce da safe zai ba ta kuɗin kitso. Mama tana kallon su bata kula su ba, ta ci gaba da sabgoginta. Abdallah yana ta dube-dube a kicin, ya ci karo da allon Rumaisa. Duk gefensa ya karye, ga rubutun jiki ya yi baƙi ƙirin, bata sake wani ba. Ya fito da allon a hannunsa, ya ce, Ruma, wannan allon naki yaushe za ki yi wani rubutun? Ta haɗa rai ta ce, to ban iya ba, sai na iya zan wanke. Haka dai, ba kya ja a ko'ina, daga Arabun har Bokan. Allah ya sa su zane ki. Idan kika je sati mai zuwa, baki wanke allonki, kin yi wani rubutun ba. Gandame miya da ki, amma har yanzu a izifi 2 kike. Sai da yayi wannan maganar, ta tuna yadda Malam Babba ya dinga kwala mata kira, amma ta gudo gida. Yanzu sati mai zuwa, ta yaya za ta je makarantar allon? Kuma muddin abin da ta yi wa Malam ya zo gidan nan, ta san ta kaɗi. Astaghfirullah, ni Asimi yasa haka nake. Garin in gujewa wani hukuncin, sai na faɗa wani tarkon, ya zan yi da raina. Ko da sati ta zagayo, mama tana sa ran ta ga Ruma ta shirya ta tafi makarantar allo, amma ta gabata da niyyar yin hakan. Sai ma aiki take a tsakar gida, wanda bata saba ba. Tana naɗe yayyanta ke yin komai. Ali ne ya fito daga banɗaki, hannunsa riƙe da buta. Ya kalli Ruma ya ce, ke ina makarantar allon? Ta ɗan ɓata fuska ta ce, ni na cire kaina, na daina zuwa. Oh, saboda ke kika saka kanki? Shi ne za ki cire kanki ko? Da alama baki da gaskiya. Mama ta fito tsakar gida ta ce, Ali, ajiye butar nan ka je min makarantar allon ka ji me ta aikata.
dan ban yadda da ita ba, dan jikina ya bani Ruma wani laifin ta yi. Wallahi mama ba abin da na yi, ba sai ya je makarantar ba, idan ya je ma sharri za su yi mini, ba sa so na malaman. Mama ta ce, awu, malaman ne suke miki ƙarya Rumaisa? Ai ko me za a ce mini kin aikata ba zan musa ba. Uzaifa daga cikin ɗaki ya ce, dama saboda ƙawayenta ya sa ta ce ita ma a saka ta a makarantar, ba don Allah take zuwa makarantar ba. Ali ya saka jallabiyarsa ya tafi makarantar Allah. Bayan fitarsa, rantsarantsa take ta yi wa mama, akan ita fa ba abin da ta aikata a makarantar nan. Amma mama ta share ta. Ruma, na'am yayi Sadiq, zo ki sayo mana ƙwai, ki soya mana mu karya. Kasancewar Ruma akwai kwaɗayi, ya sanya ta daina fargaban zuwan Aliyu makarantarsu, ta karbi kuɗi ta tafi aikin da Abubakar ya yi mata. A wani ɓangaren kuma, a shingiɗe take akan kujera, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ta tattara dukkan wata nutsuwarta akan ƙatuwar wayar hannunta, da alama ko me take kallo mai muhimmanci ne. Samha, me kike wannan kallon ƙurillan ne? Wanda aka kira da Samha bata motsa ba, balle ta daina abin da take yi. Hannu ɗayan ta saka, ta zara wayar daga hannun Samha, tana dubawa. Har a wannan karan, Samha bata yi motsi ba, balle ta karɓi wayar tata. Samha, kina da hankali kuwa? Wai don Allah da gaske kike dama? Samha ta jajiyar zuciya ta ce, Nusaiba, ke da kin ɗauka da wasa nake yi dama? Nusaiba ta cincina kai ta ce, ni ban san abin da kike faɗa har zuciyarki ba. Sama ta gyara zamanta ta kalli Nusaiba, cike da son tabbatar mata da abin da take faɗa, ta ce, Nusaiba, ban fara dan na daina ba, ko zan tafi tsirara zan mallaki abin da zuciyata take muradi. Nusaiba ta ɗan jinjina kai ta ce, amma ya batun alaƙa fa, ko kin manta? Alaƙa ba ta gabana. Na san a yadda zan yi wasa na. Kar ki manta, an jima akwai walima a gidan Shamaki. Allah ya kai mu. Allah ya sa ba wani banzan abin zaki ba. Wani ɗan guntun murmushi Sama ta yi ta ce, ko ma dai menene? We shall see. Ko da Rumaisu ta dawo gida daga aikin yaya Sadiq. Tana daga tsakar gida ta tarar da Aliyu a falo. Yana wasafa wa mama abin da aka gaya masa a makarantar Allahnsu. Ga yaya Umar a zaune. Wallahi mama baki ji yadda ake complain akan yarinyar nan ba. Malamin su yace dama ko ta dawo korar ta za su yi, ba karatun take yi ba. Sai tsokuna da fitsara da dambe da yaran mutane. Wai sam ba ta da nutsuwa da da'a. Malam babba ya tara su, zai hukunta su. Sun yi laifi. Ta ɗau allanta ta gudu. Yana kiranta amma ta yi masa banza. Cike da fushi Umar ya ce, ba ku ne kuke goya mata baya take wani rashin mutunci ba. Tunda ta san ko me ta ɗauko za ku tare mata ba, ku bari ta tsokano waɗanda za su nakasa ta, yadda gobe ba za ta ƙara ba. Babu wanda yake faɗar alkhairi a kanta, sai sharri. Ya ƙarasa maganar yana fitowa tsakar gida, cike da fushi. Suna yin ido huɗu da Rumaisa, ta saki ƙwan hannunta a ƙasa, tana ja da baya. Saboda tsoro da fargaba, taku biyu ya yi damƙota, ya sanya hannunsa ya riƙe kunnenta ɗaya da ƙarfi. Wani irin ihu ta kurma, tana riƙe hannunsa. Saboda ji ta yi kamar za ta ɗaga kai daga kunnen a hannunsa saboda azabar zafi. Don ubanki idan har ba za ki canza hali ba, makarantar kwana zan kai ki, tunda baki san inda yake miki ciwo ba, ko mun mayar da ke can ƙauye su miki aure. Usman ya ce, ai Rumaisa, sai ka ce wadda ta sha nonon aljana, a tsabbibancinta ya yi yawa, ba ta jin magana sam. Abubakar ne ya fito daga ɗakinsu, a fusace, ya ƙaraso ya rike hannun Rumaisa. Ya kalli yaya Umar ya ce, sakar mata kunne. Umar ya ɗan yi turus yana kallon Sadiq. Baka ji ba ne? Sadiq ya maimaita masa. Yaya Faruk ya saki kunnen Rumaisa da idanunta tuni suka yi ja saboda kuka. Ya janyo ta ya zaunar da ita akan taburma. Ya dinga share mata hawayen fuskarta. Cikin ɓacin rai ya ce, ya kamata ku dinga yi wa kanku adalci akan yarinyar nan. Ita kaɗai ta tashi a cikin mu mace. Ta yaya za ku ce sai kun tankwara ta yadda kuke so? Ta yi laifi, kowa ya yo kanta, ba mai yi mata nasiha. Daga mai ce mata munafuka, sai mai ce mata aljana, haka ake rayuwa? Yasir ya ce, wallahi ya yi Sadiq, duk ranar da yarinyar nan ta kwaikwaya maka rashin mutuncinta, da take aikatawa za ka gane ba tsanarta aka yi ba. Ko ma dai ya ne, a dinga barin yarinya ta huta,
a daina takura mata. Guntun tsaki Umar ya ja, ya fice daga gidan gaba ɗaya. Suna zaman su. Mama ta haifo wannan 'yar kalan hancin da ta gallabi rayuwarsu. Yau cikin dare mama ta tashi tana ibada kamar yadda ta saba, domin a cewarta wanda duk ya tara zuri'a yake neman kuma dacewa bai ga ta bacci ba. Fitilar ɗakinta ta kunna, haske ya gauraya ko'ina. Rumaisa ta yi rashe-rashe a kan katifa, zaninta daban, ita daban, daga ita sai wando, kanta ko ɗan kwali babu. Mama ta girgiza kai, ta janyo zanin ta ɗaura mata, ta saka mata hularta, ta lullube ta, sannan ta fice ta ɗauro alwala. Ta zo ta tayar da sallah, sai dai sam Ruma bata san an yi ba, tana ta fama da bacci. Can mama ta kuma juyawa, amma ta ga Rumaisa ta kuma yada zanin, ƙafafuwanta duk suna ƙasan katifar, ta kuma tuntsire tana bacci. Haushi ne ya kama mama, ta ƙarasa inda take, ta ɗaka mata duka a cinya, amma maimakon ta tashi, sai ta sake dungulewa tana bacci. Ke Ruma, ba za ki tashi ba, sai na saka miki bulala? Da ƙyar ta tashi tana murza ido, tana kalle-kalle. Tashi ki ɗauki rigarki ki saka, ki ɗaura kanki, ki je ki yi alwala ki sallah. Wai har asubar ta ai ne? Mama ta ce, wato ke idan ba sallar farilla ba, baki san ana yin nafila ba. Sai dai ki saki leɓe kina bacci, ki je ki alwala, ki zo ki sallah ki roki Allah ya yaye miki wannan wautar da rashin hankalin da kike fama da shi. Kafin mama ta gama magana, Rumaisu ta sake bingirewa ta kwanta. Ai kuwa mama ta kule, ta janyo mafici, ta shiga rafka mata a cinyoyinta. A razana ta miƙe tana soshe-soshe. Mama ta bata riga da ɗan kwali ta ɗaura, ta rako ta tayo alwala. Mama ta koma kan ta sallayar, ta ci gaba da sallah. Kusan mintuna 40, mama ta manta ta tura Rumaisa ta yi alwala. Ta kalli shimfiɗarta, ta ga babu wurin. Da sauri ta tashi ta fita tsakar gida, tana dubawa, sai dai babu Rumaisa, babu dalilinta. Lallekawa mama ta hauyi, tana neman ta a cikin gidan, amma ba ta nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina yarinyar nan ta shige ne haka? Ta yi maganar lokacin da ta ƙarasa soro, tana haske fitila, amma ta ga ƙofar gidan a rufe. Ƙofar ɗakin samarin gidan ta tsaya, tana bubbugawa da ɗan ƙarfi. Usman ne ya taso cikin yanayi na bacci, ya kalli mama ya ce, Mama, lafiya kuwa? Cikin tashin hankali ta ce, Ruma na tasa ta yi sallar dare, daga ta fito ta yi alwala, na neme ta na rasa. Ƙwalalo ido waje ya yi, ya ce, Ruma? To ina ta tafi? Mama ta girgiza kai ta ce, ban sani ba, ƙofar gida tana rufe, da sakata ba a buɗe ba. Mamaki duk ya cika Usman ya ce, to ina ta shiga a tsohon daren nan? Bari na sako rigata, a buɗe gidan a dudduba. Ya shiga cikin ɗakin, ya kunna wutar lantarkin ɗakinsu, sai ga Ruma a tsakiyar Yasir tana bacci. Kunna fitilar ne ya sanya Huzaifa ƙoƙarin yin juyi, amma ya ji mutum a kusa da shi. Ya yi zaton Yasir ne, don haka ya dage ya hankaɗa Rumaisa ta kifa kan Yasir, amma bata farka ba. Usman ya ce, Mama leƙo ki ga. Jiki na rawa, mama ta shiga ɗakin. Daidai lokacin da Yasir ya ji nauyi a kansa, shi ma ya ɗage ya hankaɗe ta gefe guda. Mama ta shiga tafa hannuwa, tana salati. A irin magagin bacci da shirme na Rumaisa, tsaf za a sace ta, tana wannan baccin na asara. A ƙufulau Zaifa ya tashi yana zage-zage, ya zata Yasir ne yake danne shi, amma ya ga Ruma a tsakiyarsu, ga su mama a tsaye. Ke, uban me kike yi a ɗakinmu? Mama me ya faru? Jin hayaniya ya sanya Sadiq ma farkawa, ya dinga kallon su ɗaya bayan ɗaya. Mama lafiya kuwa? Lafiya lau. Kai Huzaifa, taso mini ita. Abubakar ya kalli inda Rumaisa ke more laushin katifa tana barci. Wai me ya kawo yarinyar nan ɗakin nan? Usman ya yi masa bayani kamar yadda mama ta yi masa. Sadiq ya ce, kai Huzaifa, kai da Yasir, ku sako ku bar mata katifar don Allah, wannan ba tashi za ta yi ba. Yasir ya ce, kai, yaya har yanzu fa yarinyar nan tana fitsarin kwanci, kawai a tashi ta fita, kar ta tsula mana fitsari, don katifar nan wuyar bushewa za ta yi. Yaya Umar kuwa tun shigowar Rumaisa yana kallonta, lokacin bai daɗe da kwanciya ba, ya ganta ta shigo tana tangal-tangal, ta nemi wuri ta kwanta, tunda ta shigo yana kallonta. Mama ta ce, ba za ta kwana a nan ba, taso mini ita ta wuce mu tafi. Yasir ya daddaki Rumaisa a kafaɗa, amma ta hau surutai da irin faɗace-faɗacen da suke yi da yara a makaranta. Ƙarshe haushi ya kula Umar, ya tashi ya danƙo Ruma, ya hankaɗo wa mama ita tsakar gida, ya rufe musu ƙofa.
Mama har mamakin wannan magagi da kuma surutan baccin da Rumaisa take yi. Ita duk wani abin da yara suke yi nata ya zarce ƙa'ida. Har mama ta kama hannunta zuwa ɗaki, magagin bacci take yi.